Nishadi. To ku faɗa musu dilarti namu kun ga rawar An yi ta ƙare domin fitaccen ɗan saurayin nan da ya shahara a kafafen sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp da Snap da dai sauransu, wato Bilal Ado Gaya da aka fi sani da Bilal G, wanda hotunan fayafayen bidiyonsa yake ta yawo a kafafen sada zumunta da ke nuni da ya sanya kayan 'yan sanda. Ya ce tozarci da cin mutuncin da aka yi masa ba komai bane face hassada da bakin ciki, wanda daman dan adam baya taba samun ci gaba matukar baya tozali da irin waɗannan kalubalen, kamar dai yadda za ku ji daga bakinsa. Allah ya koyi ɗaukaka ce ta Ubangiji, dole Allah sai ya jarrabe ka sannan zaka tsallaka wani matakin daban. Kana da wasu mutane ne da kuke takun saka da su ne ta gefe, ko kuma dai kawai wasu ne da ba sa son ganin ci gaban ka a rayuwa suke maka irin wa'annan abubuwa? Gaskiya ni dai ina zaune da kowa lafiya, sannan bana faɗa da kowa, amma dole mutum dai kamar ba zai rasa wayanda suke babban bayan shi da wasu abubuwa a zuciyarsu. Muna zaune da kowa lafiya gaskiya. Bilal G a yayin zantawarsa da wakilin mu Awal Mahmud Durumin iya ya ce akalla an shafe lokuta masu yawa da faruwar wannan abu, amma kasancewar ɗaukaka takan farawa daga wannan mataki, sai gashi hakan yayi sanadiyar ɗaukakarsa. Gaskiya abin ya daɗe da faruwa da na sa uniform ɗin 'yan sanda na impersonation, so an yi solving ɗin komai ya wuce, sai yanzu dai hasada sai ta shigo ciki da dole sai an ce mutunci na da zarafi. Ba abin da na ji bai bata min rai sai ƙara bani ƙarfin gwiwa da a cikin tafiya. Allah ya koyi ɗaukaka ce ta Ubangiji. Duk inda naje za a so a dinga mu'amala da ni, Bilal kaza ba number wayar ka da Allah za ka yi mana talla kaza, ni kuma irin ina musu advert haka. Kana da burin zama dan sanda kenan? Ina da wannan abin tun ina dan karami. Ko shi sarki ya san ka, har gwamna ma ya san ka, shakurumin ka goda Allah wanda ibaka bilarti namu ba wani. Sannan ya ce wannan abu da aka yi masa zai kai gaba domin ganin an kwatar masa 'yancinsa. Duk inda hanyar da zan bin kwato 'yanci na zan ba, sai dai bamu sanya Allah zai kasance da al'amuran. A yau kokon bara ana taho gurin mai juya al'amari, kashe manu gobarar kogi da ta fita zahiri bidiri. Bilal G ya ce wannan ɗaukakar ita ce babbar nasarar da ya samu a rayuwarsa baya ga ƙalubalen da ya dinga cin karo da su. Daga ƙarshe ya baiwa matasa 'yan uwansa shawara da su dinga kiyaye dukkanin wasu abubuwan da za su kawo tashin hankali a cikin al'umma. Nazir Bashir Tsamiya, Muleka Nishadi. Ka goda Allah bilarti namu a zo a zauna zama na fada dole su Nishadi. To ku faɗa musu dilarti namu kun ga rawar An yi ta ƙare.